Sauti daga arewablog.com. Soyayya tamkar silki na yaƙi ne, tun da na sabon sanya za ta kayan na shaida soyayya ta shigo raina, ta zauna ban sanya za ta kayan ba. na fada soyayya ban ya auni ba, tarkon so ba zan iya na kauce ba, yanayin da na ji ban taba ji ba, na sauya jirai tamkar ba ni ne ba, damuwa da farin ciki sun kama jikina, ji nake tamkar ba za na motsa. Burina ya zama kai kana jina, sirrukan da ke a zuci zan tona. Ina ce ina son ka da dalilina, ka san so ba shawara yake barna, sanadin sa zan rufe idanuna, bayyana ko da ba za ka amsa ba. Ra'ayi riga ni ke da ke hange, tun da sanki yanzu yayi min zarge, mun dace ka zuciya take hange, so ya sarke jijiya hannun waige, kin san so cikin jinin jiki yake gudana, ya zo min ta inda ban fahimta ba. Karfin so bai yi kamar na duka ba, tasirin sa bai yiwu a gane ba, wanda ba ya so ba zai fahimta ba, ni da kai ba za na so mu ware ba, na sa rai da za ka so ni dan babu kai ban sanya za na kare ba. Na daɗe na ji labaran su awaki, na zata kawai ki masu ke sake, wai ashe in ya zo shiga yake take, makarki bau yake wa zuciya soke, lallai so ba riga bane da zan sake, a zagaye da kuma ban ga kofa ba. Ba komai haka rabbana ya tsara min, kaddarar zuci ka da kuma min, mai suna don Allah karka boye min, in ka binne soto yanzu ka tona min, tanadi na naka ne ban sauya ba, ka taho ba za na so ka juya. Fitaccen shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya bayyana cewa insha Allah yana nan yana kokarin fitar da wani sabon album a ƙarshen wannan watan da ake ciki. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaƙi ne wanda yake taka rawar gani a wannan lokaci.
Hamisu Breaker yana cikin mawaka na gaba-gaba waɗanda suke taka rawar gani a daidai lokacin da ake ciki. Lalle Hamisu Breaker yana cikin fitattun mawaka waɗanda tauraro su take haskawa a wannan lokaci. Idan kuka yi duba da jajircewar da wannan mawaki yake yi, lalle wannan mawaki Hamisu Breaker ya kai fagen anana ta mishi, kuma ya kai fagen a jinjina mai, kuma ya kai fagen a nuna shi da ɗan yatsa. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaki yake a wannan lokaci, idan har ana maganar mawakan Hausa a daidai wannan lokacin da ake ciki, to tabbas Hamisu Breaker yana cikin mawaka na gaba-gaba waɗanda za a fara kama sunansu a ɓangaren waka. Lalle wannan mawaki ya samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokacin da ba a yi tsammani ba, wanda yanzu haka yana nan yana cin ganiyarsa yanzu haka. Lalle Hamisu Breaker fitattun shahararren mawaki na, a zantawar da muka samu damar yi da shi ya bayyana mana cewa insha Allah yana nan yana ƙoƙarin fitar da wasu shahararrun waƙoƙi a ƙarshen wannan wata mai kamawa. Wannan channel tana cikin ɗaya daga cikin channel ɗin da za su haska waɗannan waƙoƙi da zarar ya fitar da su. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaki na wanda ya kai a nuna shi da ɗan yatsa. Tabbas Hamisu Breaker ya kai fage a nuna shi da ɗan yatsa. Idan kuka yi duba da ƙoƙarin da wannan mawaki yake yi, musamman ma a shekarar da ta gabata, lalle wannan mawaki ya jajirce ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗannan waƙoƙi sun daɗe suna zagayawa a nahiya. To wannan shekarar ma Hamisu Breaker lalle ya taka rawar gani da irin ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗanda yanzu haka waɗannan waƙoƙi suna cin ganiyar su a wannan lokaci da ake ciki. Kada ku manta, idan yau shine farkon zuwanku na wannan channel, ku danna mana subscribing kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, don shine zai ƙara tabbatar mana da cewa lalle kuna bibiye da mu, kuma shine zai tabbatar da cewa da mun saka sabon bidiyo za ku ji saƙo a cikin wayoyinku. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaki na wanda ya kai a nuna shi da ɗan yatsa. Idan kuka yi duba da ƙoƙarin da wannan mawaki yake yi, wannan mawaki yana ƙara jinjina wa masoyansa da irin gudunmawar da suke bashi. Lalle Hamisu Breaker ya ƙara da cewa masoyansa su ne ginshiƙin rayuwar shi, domin su suka ɗaukaka sunansa a irin duniya. Lalle ba zai taɓa mantawa da gudunmawar da masoyansa suke bashi ba a rayuwar shi. Haka yasa yake ƙara jajircewa da ƙoƙari wurin ganin cewa ya fitar da waƙoƙi masu inganci. Ta haka ɗaya ne zai iya tabbatar da cewa ya faranta wa masoyansa rai. Lalle Hamisu Breaker yana ƙoƙari wurin tabbatar da cewa ya kawo abubuwa masu inganci. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaki na wanda ya kai a nuna shi da ɗan yatsa. Idan kuka yi duba da irin jajircewar da wannan mawaki yake yi, wannan mawaki a kwana-kwanan nan ma ya fitar da wasu shahararrun waƙoƙi waɗanda waɗannan waƙoƙi yanzu haka suna cin ganiyar su a irin duniya. Lalle waɗannan waƙoƙi da Hamisu Breaker ya fitar yanzu haka suna zagayawa sassa sun lungu da saƙo na wannan nahiya tamu. Lalle Hamisu Breaker fitaccen shahararren mawaki na wanda ya kai a nuna shi da ɗan yatsa. A wata waƙa da ya fisuwa a kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba, lalle wannan waƙa da Hamisu Breaker ya fitar suwa a kwana-kwanan nan, lalle wannan waƙa tana ɗauke da faɗakarwa, ilmantawa da nishaɗantarwa. Idan ka saurari wannan waƙa za ka tabbatar da cewa lalle wannan mawaƙi yana ƙoƙari wurin ganin cewa ya kawo waƙoƙi masu inganci. Lalle wannan mawaƙi ya samu ɗaukaka irin duniya a cikin wani ƙanƙanin lokaci. Hakan ya samu asali ne da irin jajircewar da yake wurin ganin cewa ya fitar da waƙoƙi masu inganci waɗanda mutane za su ji kuma su yi alfahari da waƙoƙinsu. Kar ku manta, idan yau shine farkon zuwanku na wannan channel, ku danna mana alamar nan ta liking, ku danna mana subscribing, kuma ku danna ƙararrawa. Da zarar mun saka sabbin abu zai shigo wayoyinku. Ƙilililim, muna jin daɗin bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Muna jin daɗin gudunmawar da kuke bamu a koda yaushe. Mu ma ku an mu, idan muka yi, idan ba za ku saurara ba, to yanda za mu yi ma baya da wani amfani. Muna jin daɗin da bibiyar mu da kuke yi a koda yaushe. Muna godiya. Allah ya bar mu tare. Kada ku manta ku danna mana subscribing, ku danna mana liking. Na gode.